Kana motsa sai na babbaga ma da aka ce ka dodin da suke kudaddafan nan sun cinye naman ka. Bara in gaya ma na kalala daga yau daga rana irin mai kamar ta yau idan ka kuma yaman katsalandan arakata na rantsi da Asamadu ko gawar ka ba a gani ba sai ne ma kisa mafi muni. Yawa wayya kake wannan. Ya yaro za ku je loko saboda an kama shi ana bin sa kuɗi in ba a bashi kayan ba da ya za a iya siyar ya kama ku kuɗin ku. Lokacin da nake neman dukiya ta ka sani ko kana ina? Waye kai? Ka samu nan ko magana ku ba. Kana motsa ce da shi nazo. Ni kadai nake yaki. Kai da wallahi tallahi in gwanda kai na rantse da Allah sai na ci amana. Ni saboda kai din ne bara ni in ci amanar ta ka damba. New text message.